tafsirin al-Imam Shawkani mujallad na shafin 137 kaga sharhin da malamai suka yi ma wannan labari na ita wannan sarauniyar saba'i abinda ya auku tsakaninta da Annabi Sulaiman alaihi salam tana da basira tana da hange don haka take gaya mu talakawanta wannan magana shi yasa malamai ke cewa dole ne duk sa'ilin da aka samu shugaba ba na kwarei ba to kasa ba ta zaunawa lafiya Allah ya kare mu dalili na uku wanda ke kawo lalacewar kasa wato shine mugunta al-uluhu wa tughya nuna karfi da daukaka duk sa'ilin da mai mulki yake gwada karfi yake nuna daukaka babu shakka kasar sa za ta lalace in ka dubi tarihi na duniya shugabannin kwarei ba sa nuna karfi shi yasa kasashen suke zama lafiya shugaban kwarei yakan yi tafiya da talakawan sa ya shigo gari ya zauna kowace unguwa yana bin jama'a kamar sayyidina Umar cikin dare ma yake zagawa unguwanni da daddare shi kadai babu kowa sai Allah saboda adalci amma idan aka waye gari ana misalin karfi da shugaba ana misalin mugunta da shugaba to babu shakka nan ma kasar ba za ta zauna lafiya ba saboda shi Allah subhanahu wataala ba a masa kishiya mai karfi shine Allah mai nuna daukaka shine Allah don haka yasa lokacin da Fir'auna ya nuna abubuwa guda biyu din nan sai Allah ya karya shi inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'an inna ala fil ardi wa ja'ala ala shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin wallahi kai ka ba mu duk wani wanda ya samu shugabanci shawara in ma akwai shawara da zaka ba shi wane kar ka nuna girma in kana son wannan daukaka da ka samu ya dawama domin da zaran ka nuna ka isa din ka nuna kasaita to Allah sai ya karya ka domin mukamin sa ne duk wanda yace zai nuna karfi shine mugunta ya nuna daukaka to wannan mutumin wallahi kirga kwanakin sa Allah ya kare mu don haka yasa Allah ya bamu misali da Fir'auna inna Fir'auna ala fil ardi Fir'auna ya gwada daukaka a duniya sannan aka bada misalin muguntan sa waja'ala ahliha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin ija Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba misali a suratul naml ayata 14 Allah yake cewa wajahadu biha wastaiqanat ha anfusuhum zulman wa ulwa menene karshen aya fanzur kayfa kana aqibatu mufsidin wajahadu biha wastaiqanat ha anfusuhum laifin guda biyu ne Allah ya kirga a cikin wannan aya wadanne ne laifukan zulman wa ulwa zulman wa ulwa kalma guda biyu zalunci sannan kuma nuna daukaka sai yace fanzur kayfa kana aqibatul musirin ka duba karshen masu barna yadda ya zama na kariya su inji Allah subhanahu wataala yace na ma gama na kariya su duk wanda zai hada abu biyu a shugabancin sa wallahi ya kare kowaye kuma kowane irin shugabanci ka samu dawo da kanka kasa Allah sai ya kara daga ka idan mai unguwa ne idan sarki ne idan mai mukami kada da an baka sarauta ka tara mutanen gari ina su zan ɗebi talakawa waɗanda za su zama dogare na aiki don haka